أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله da sunan Allah. بسم الله da sunan Allah. Ar-Rahman Ar-Rahim, mai rahama mai jin ƙai. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Kuma Allah ya yi salati ala nabi ga annabi al-karim mai daraja. Hazihil aqaidit tauhidiyatu, wayannan su ne ƙa'idodi na tauhidi. Awwaluha, na farkonsu, al-wujudu, samuwa, wajibatun lillahi ta'ala, wajiba ce ga Allah maɗaukaki sarki. Wa hazihi hiya nafsiyatu, kuma wannan ita ce nafsiyya. Wal qidamu, da rashin farko, wajibatun lillahi ta'ala, wajiba ce ga Allah maɗaukaki sarki. Wal baqa'u, da wanzuwa, wajibatun lillahi ta'ala, wajiba ce ga Allah maɗaukaki sarki. Wal mukhalifatu, da sassaɓawar kamanni, wajibatun lillahi ta'ala, wajiba ce ga Allah maɗaukaki sarki. Wal qiyamu, da tsayuwa bin nafsi, da rayuwa, wajibatun lillahi ta'ala, wajiba ce ga Allah maɗaukaki sarki. Wal wahadaniyatu, da kaɗaitarwar mulki, wajibun lillahi ta'ala, wajiba ce ga Allah maɗaukaki sarki. Wa ha'ula'i, wayannan hunna salbiyatu, su ne salbiyya. Sadaqallahu al-azim, ya wadatar. Duk wanda bai fahimta ba daga baya in ya so sai ya sake faɗa a maimaita masa bi iznillahi ta'ala. Allah ya sa mu gane. Albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam.